Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi. To kamar yadda kuke gani dai yau wani shahararren fim ne na kawo muku mai suna Dorina, wanda algaita suka fassara shi zuwa harshen Hausa. Kuma na san za ku yi matuƙar jin daɗin wannan fim ɗin idan har kuka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda za ku sauke shi ko kuma ku kalli wannan bidiyon ba tare da kun sauke ba a cikin sauƙi. To kafin mu fara dai ka manta ku danna subscribe da alaman ƙararrawa, sannan ka manta ku danna like domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Bayan kun yi haka, abin da za ku zo ku yi na gaba kai tsaye shine za ku zo ku danna description wannan bidiyon, so da ya buɗe haka za ku ga inda aka sa India Hausa, a ƙasan shi kuma akwai wani link. To za ku latsa wannan link ɗin, da kun latsa za ku shiga browser ɗinku, in Chrome kake using in kuma Google kake using, kowanne zai buɗe. So da ya shiga zai ce ku rubuta password kafin ka ci gaba. To yanzu zan faɗa muku password ɗin da mutum zai rubuta kafin ya kalla ko kuma ya sauke wannan fim ɗin. To farko za ka danna domin ka buɗe keyboard ɗinka, sai ka mai da keyboard ɗinka zuwa nambobi. So da ka mai da shi haka, sai ka rubuta 0, sai ka rubuta 1, sai ka ƙara rubuta 0, sai ka ƙara rubuta 2, sai ka ƙara rubuta 0. So da ka rubuta wayannan nambobin guda biyar, wanda za ka yi na gaba shine za ka zo ka danna OK. To da ka danna za ga ya buɗe maka fim ɗin a haka kenan. So gashi nan can ƙasa kuma za ga inda aka sa sauke a nan, to sai ka latsa sauke a nan idan kana son ka kalli fim ɗin ko kuma kana son ka sauke shi akan wayarka. So ka manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna like a wannan bidiyon, sannan ka manta ku comment da kalan fim ɗin da kuke son a kawo muku a gaba. Mun gode sosai.